misali dai wannan kular da kuke ci an yi ta ne saboda amarya da angonta abinda Allah ya hada kada wani ya raba jama'a kun ji ko yawa ayya jama'a suna farin ciki na ce menene ya faru aure biya da angonta rabiu jama'a suna ta murna na ce menene ya faru aure Ango yana dariya jama'a su ma suna murna amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam sama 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 daka amarya sama daka amarya sama daka ango to malam Rabiu shawaran da zan baka anan shine duk yan matan da da ka neme su su Debora su Ruth don Allah a goge lambobin su banda duka banda bin mata a waje kada ka bar ta da yunwa Periya kada ki yarda banzan kawai su ziga ki su bata miki auren ki to jama'a kamar yadda yau mun taru muna taya su murnan aure Allah ya hada mu a bikin suna amin sama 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 Ciki na ce menene ya faru aure biya da angonta rabiu jama'a suna ta murna na ce menene ya faru aure biya da angonta rabiu da amarya tana takawa pas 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 ango yana dariya jama'a su ma suna ta murna amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam ayya amarya da ango zama masu kaunan juna shawaran ku guda daya hada kan ku ku zama daya banda yan fada ko dambe a gidan ku bari gidan ku ya kasance da salama zaman aure abin kauna ne ku rike amanan da aka ba ku hannu biyu zaman aure abin kauna ne ayya jama'a suna farin ciki na ce menene ya faru aure biya da angonta rabiu jama'a suna ta murna na ce menene ya faru aure biya da angonta rabiu da amarya tana takawa pas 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 ango yana dariya jama'a su ma suna ta murna amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam aure abu biyu ne akwai zaki da daci aure tana da zaki idan akwai kauna aure tana da daci idan babu kauna auren kirista da zaki ya fi ruwan zuma da zaki ciki na ce menene ya faru aure biya da angonta rabiu jama'a suna ta murna na ce menene ya faru aure biya da angonta rabiu da amarya tana takawa pas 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 ango yana dariya jama'a su ma suna ta murna amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam amarya na kibiyayya ango na ka kauna abinda Allah mu ya hada kada wani shiri ba samsam